Idan wannan karan ka fara zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa don samun sabbin fina-finanmu da zarar mun dora a wannan tasha tamu ta Hausa Film TV. Burungu ana magana kai wannan dai wallahi wannan kun ba da an yi garbatin kauye ba yanda zan in zauna a rika koran yarinyar nan ba yanda za a yi wallahi talai ha auta me ha ni ma fa auta ne kawai da bambanci aka samu matsala na samu ras me ne kike ta kallo na sai ka ce wata mayya? Auta wai ke wai me ke damun ki? Da wani ido wai ke kallo na har kai tunanin ina kallon ki? Binta ki hakuri. Kawata ki maki hakuri kin ji? Ni ba zan tsumbula ta a cikin rijiyar nan ne fa ta shiga ta kamo kifi. Wala ta tsumbula cikin rijiya. Ke auta. Wallahi tallahi da ba din yayi bello ya gargade ni da dinga fita harkan ki in kin mu abu ba. Wallahi tallahi ke baki sai kina daga min yaka a cikin kauyen nan. Allah yaya bello manya. To bari ki jin gaya miki daga ke har yaya bellon naki ba ki shani komai ba. A'a dan Allah kada ku fada a nan gurin. Ku yi hakuri. Yaya bellon ki gaya wa haka? Wai ne yaya bellon? Ina na dan zololan ne. Me kama da an tsoma kaza a cikin ruwan zafi. Yaya Binta, na an hudu. Ka hudu ma sun dawo. Allah, wallahi kika inda zai ƙara kyau. Yanzu sun dawo. Hausa tafiya ta tashi dai. Za ki tafi birni. To madalla Hausa, madalla. Allah ya kiyaye hanya. Baba ka tunawa ne. Kai da Allah ki bari ki dai tafi. Abinda nake so da ki. Da mota ta sauke ki a tasha. Akwai masu haya da mashin suna nan. Duk dan mashin din da yake hau kika ce kai ki gidan Alhaji ba ruwanka. In Allah da zai kai ki har gidan. Ba wanda bai san ki ba a garin. To baba dan Allah ka rika tunawa. Rinka tunawa da ke. To kin ce nace Mama ka gaji da ita ne? Ka gaji da ita? Ni fa ban gaji da ita. Ba ta kayanta. Ba za ta tafi ba. Zaki kokowa da ni? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mama ki bani zan siyo miki biskit a ca. Auta, Allah ya miki albarka kin ji? To, auta ka ki tafi mama. Ya hakuri. Auta ta ki tafi. Ki tafi. Da Allah ku bata ta tafi da Allah haba. Mama na. Ki raka ta tasha, kai ki dawo har sai mota ta tashi kin ji ko? To mama. Daina kuka. Mama zan siyo miki mota. Kyawu amma kake sa baba a ci. Da miki albarka. To. Auta ka ki tafi. To shikenan. Ai yanzu hankalinka ya kwanta. Auta dai kake so ta tafi to ta tafi. Sai kuma yaya? Na je na ganta san ta ƙetar hanya. To sai me? Sai me ba kana so ta tafi ba? Sai in bacci na da yau. To ta tafi. Da haka abin da ta tsare maka ta baka guri. Shikenan ai. Ba ta tafi ba? Ta tafi. Na huta abina, na huta. Ni da mutanen arziki ai ta zumunci lafiya lau. Da ta hana ka zumunci da mutane ne? Ta hana ni. Me ta tsare maka? Shaidin yau daban.
na anjima daban. Yanzu bari ki gani anjima ƙarshen ta. Yanzu nan duk wanda ya gani malam salamu alaikum ina gajiya lafiya lau. Dama duk ɗan haka yake ba ɗan da iyaye ba ɗan da ba a kai kashe. Amma banda auta. Banda auta. Ai baiwa ce da ita yar baiwa ce. Wallahi auta yar baiwa ce. Kuma wallahi zaman lafiya ya ƙare a gidan nan da ni da kai tun da ba auta. Dan ni ita shine zaman lafiya na a gidan nan. Kuma wallahi ni da kai a gidan nan an daina zaman lafiya. Gaba ɗaya ji nake inda kika san dan a zare min rayuwa ta gaba ɗaya rabuwa na da ke a ɗaya wurin. Allah kuwa. Isa aka ce shakuwa akwai daɗi amma kuma rabuwa ba daɗi. Hausa! Ana samu rabu! Hausa! Ana samu rabu! Ana samu rabu! Masoyata! Auta ki riƙe mu amana. Idan kika je birnin nan, ki taushe idan ki, amma ki bar hancin ki a buɗe, ki riga shan iska. Saboda in kika bar idan ki a buɗe, za ki iya ganin wani saurayi da fi ni iya wanka, ya fi ni haɗewa, ki aure shi. Shi kenan ba matsala. Sai wata rana masoyi zan barka. Sai wata rana ina babun kwana. Ban so ki bar ni. Zan tafi ne ba sarayina ba. Ban so ki bar ni. Amanan keke na, ka je gidan mu ka je na ba ka.